Da farko menene sunan babban nama wannan zaren? Jama'a masu sauraro na ni ne mai suna Ezra Panuel, ni dan Gombe South ne. Mala Ezra, me ke tafe da kai zuwa wannan zaren? Abin da ke tafe da ni na zo ne domin yaba gwanaye na waɗanda jajirtattu ne a jami'ar APC, mutane ne wadda suna tare da talakawa, suna tare da al'umma, kuma al'umma suna jin daɗin su. Su waye wayannan gwanaye na? Gwanaye na da fari muna da Hajiya Fatima Binta Bello, local government chairperson na Shongom. Akwai shi Honorable Suleiman Iliya, chairman na Kaltungo, da dai sauransu suna nan da dama. To menene Hajiya Binta Bello da kuma shi Honorable Iliya suka yi wanda kai kaga ya dace ka zo ka yi ba musu? Hajiya Binta Bello uwar marayu kamar yadda muke mata kirari, mace ce wadda idan ka zo gabanta da damuwa ba za ta barka ka tafi ba tare da ta dube ka ko kuma ta biya maka bukata na wannan damuwan ba. Kuma mace ce wadda tana tare da talakawa a kullayomi, za ka ga tana program da ya shafi gobraye, program da ya shafi marayu, program da ya shafi nakasassu, tana taimaka mutane a hanyoyi daban-daban. Takan yi empowerment program domin ta ga cewa ta cire talakawa daga cikin kunci na talauci a yankinta. Kuma mace ce wadda ta gina majami'a, ta ba kristoci domin ganin cewa a bunkasa addinin Krista. Kaga kuma ba mace ce mai nuna bambancin addini ba kenan. Ba haka kawai wannan ta yi ne don ra'ayin kanta don ta samu kuri'a, tunda kuma ta yi ba kawai shi kenan ba. Kai ba don wannan kuri'a ba, ko tana kan kujera ko ba ta kan kujera mace ce mai yi. Lokacin da ma ba ta rike da wani kujera ma, idan an je wurinta da damuwa tana ma yi ma mutane. Ai abun ya zo ya same ta ne akai wadda tun ma tana yi. His Excellency the Governor of Gombe State ya ga jajircewanta, ya ga tana tare da jama'a, shi ya sa ta samu wannan matsayin da yanzu ma take rike da shi. Kuma muna mata fatan alheri da ta samu wani matsayi da ya fi ma wannan rike local government chairman na Shongom, ta samu dama domin ta ƙara bunƙasa fadanta na taimaka ma al'umma na Gombe South da kuma Gombe State ma gaba daya. Wane kujera? Hajiya tana da capacity ta rike kowane irin kujera, kama daga gwamnatin tarayya har zuwa jihar Gombe. Duk kujera da aka ga yayi kama da ita za ta iya samu, ko da ma minista ne za ta yi rikewa. Hajiya ko senator aka bata za ta yi rikewa. Hajiya ko deputy gwamna aka bata za ta yi rikewa. Tana da wannan capacity. In ma gwamna zai iya bata wannan kujeran na gwamnan ma, ina tabbatar maka Hajiya za ta yi rikewa domin tana da capacity. Me yasa ka ce haka? Domin mace ce jajirtacciya, ba ta nuna kiyayya ga kowane irin mutum, ko kai kana da addini ko baka da addini. In ka zo gabanta tana duba ka ne a matsayin dan adam da fari, ta ga ta taimaka maka, ta fidda kai a cikin kunci da ka zo ko kuma bukata wadda ka zo gabanta da shi. Menene fatan ka ga ita Hajiya Fatima Binta Bello da shi Honorable Iliya a ƙarshe? Fata na ga Hajiya shine Allah ya kawo babban rabo. Shi Honorable Suleiman mutum ne mai yi shi ma. Idan ka je Kaltungo, akwai ran da na ziyarce shi, na kai masa ziyaran ba zata, na je na ga mutane da yawa a office, na tambaya me ya faruwa ke abu nan. Aka ce ai an zo ganin local government chairman, na ce tab yanzu wannan duka sai an sallame su. Jama'a da yawa, da tsofi, da matasa, da mata duk an taru. To kaga wannan shine tabbacin cewa mutum ne mai yi. Shi ma yana taimaka ma gobraye, shi ma yana taimaka ma students. Ya saya musu admission a Federal Polytechnic na Kaltungo, ya biya musu kudin admission. Me kake nema ma shugaba irin wannan? Kuma gashi mutum ne wanda yana da grassroots mobilization. Gaskiya wannan hali shine abun da al'umma suke bukata. Irin waɗannan mutane ya kamata APC na jihar Gombe ta yi duba ga irin waɗannan mutane. Ai in baka manta ba, kwanan nan ma Honorable Victor Mela da ya dawo daga Canada ya je ya same su, ya gaishe su domin kokari wadda suke yi na rike al'umma, na rike jami'a na APC a Gombe South. Kuma recently, ranka daidai bari ma baka labari, recently aka yi taro a Ekwa Gombe West DCC, za a sayi mota. To taron nan za a sayi mota, su an gayyace su da Honorable Suleiman da ita Hajiya Fatima Binta Bello sun zo wurin wannan taron ma, da ma motan da ma an zo yin launching ɗinta ne ma. Ba tare da ma sani na organizers din nan ba su san cewa ma an kawo wannan motan ba. Kaga wannan sanda aka gama wannan program gaba ɗaya su ne a ƙarshe. Kawai sai aka bullo jama'a kuma suka yi ta murna, suna farin ciki. Hakan ya sa
shugabanninmu na ECOWAS na ƙasa da ƙasa suka yaba mata domin wannan ƙoƙari, suka yaba musu domin wannan ƙoƙari. Wannan ya nuna cewa mutane ne wadda suna tare da talakawa.